Al'ummar garin Albasu kenan yayin da suke gudanar da bikin al'ada na shekara-shekara, inda suke fitowa wansu da kwarkwatarsu domin nuna farin cikin wannan rana. Sunana Barista Bashir Abdullahi Albasu. Ni ne makaman gaya kuma hakimin Albasu, kuma ni tsohon mataimakin Sufeto General na 'yan sanda na Najeriya. Hakimin ya ƙara da cewa wannan biki da ake gudanarwa biki ne na tuna al'adu wanda ya shafi sarki da kuma gwamna da matasa. Idan kun duba za ku ga akwai sarki, akwai fadawan sarki, akwai gwamna, akwai manyan 'yan siyasa, duka suna cikin wannan ayari na wannan wasa ko na wannan biki. Wato ana tuna al'adunmu na tun shekara da shekaru. Ko mu daman a masarautar Gaya muna ta taro muna so mu ga yadda za mu farfaɗo da al'adu na gargajiya wanda da muka san su amma sun ɓace. Kaga wannan zai taimaka, shi ma za mu sako shi a ciki a duk lokacin da za mu yi wani taro don mu farfaɗo da al'adun gargajiya. Hakimin ya zaburar da matasa da su ci gaba da kwaikwayon al'adu da ya shafi Malam Bahaushe. Alhamdulillah, shawara ta ko kuma faɗakarwa ta gare su shine su duba irin yadda muke yin namu, su ma su kwaikwaya, su je su ma su yi a ƙasarsu. Yau a cikin garin Albasu duk mai kayan siyarwa za ta siyar, ko rake ko ɗan wake ko tubani da abin da kake da shi na siyarwa, saboda taron da aka yi yau za ka siyar. Kaga an ƙara aljihun mutanen Albasu. Sannan wani da ya zo baƙo zai je siyan abu wajen yarinya ko goro ko rake ko wani abu, daga nan ya ganta yana so zumunta ta kullu, sai ka ji ana bikin aure ya ganta a wajen bikin da ake yi na taushen fage. Saboda wannan abu yana da amfani, kuma abin da muke ƙara addu'a ga Allah muke kuma baiwa matasa shawara shine duk shekarar da aka zo za a yi ƙoƙari a yi shi lafiya a gama lafiya. Abin da ba mu so tashin hankali.